Aure da ke nake so mu yi amma ba za ni san bisa ba. Aure da ke nake so mu yi amma ba za ni san bisa ba. Mata da Allah ɗan dakata ta kunki ya wuce har da ni. Ga tosalinki mai gyalgyali wankanki ya yi rumfa da ni. Malam da Allah ka san ni ne kake ƙoƙarin misalai da ni? A'a wallahi ban san ki ba, kawai dai kama kike yi da ni. Dama ina da cuta a rai, yau Jalla ya gwadan magani. Kai ni fa baƙuwa ce a nan kan ma ka nemi sabo da ni. Mutum baƙuwa ko kuwa 'yar gari, ni wannan ba za ya dame ni ba. Je ma gidanku in gaida su a shirya a sanya rana a yi. To ni garin mu ba nan ba ne, hanyar zuwa bata za a yi. Garin naku ko arami yake na ce da ke zuwa zanayi. Kin san garin masoyi baya nisa ga wanda ya ra'ayi. To in kana bukatar zuwa komai na sa kai za ka yi. Mu wuce ta sha mu zarce ta can garin in ba zai wuce gane ba. Faɗa mun garin ku dai in direba ya tambaye ni in zayyana. Wa za ya auri mata a nan wanka sai an yi sati guda. To ni garin masan nesa ne, ka shirya mu je a ɗaura a can. Maimaita in ƙara ji 'yar uwa kamar ban fahimci zancen ki ba. Ce ma garin masan nesa ne, ka shirya mu je a ɗaura a can. Allah kai ki lafiya 'yar gari, ne kan ba za ni san bisa ba. ‘Yan matanmu ma na nan sun isa, a nan za na samu daidai da ni. Ka ce da ni kake so a yi, ‘yan nan ba za ka aure su ba. Ka ce garin masoyi ko ina ne ba za ya kinshi ka ba. Sannan na ce komai za ka yi, ka ce za ka yi shi ba fargaba. To yanzu ko ina za na ce da kai za na ce ba zan bar ka ba. A'a ni ɗin ina so in je, babanmu ne ba zai banni ba. Tuntuni gargace fa ban gaya miki ba, ni nan ina da mata biyu, kari ba zai yi in yi ba. Wallahi ne ya ce kai hudu ba sai biyu zuwa uku ba. Tun da gani in wutan mata zo ka karo ta karkayo fargaba. Ai matsalar gidan haya ne da ni, ku uku ba zai wadace mu ba. Har yanzu ban ji sunan ki ba, ko so kike in sako zaren da ban gane kai da gindinsa ba. Aure ka zo ka nema mai ko suna kake bukatar ka ji. To Balkisu mai gadon zinari amma ana kiran Hasiya. Subhana kaji ai waitar ko ya kara shakure mujiya. To hana baki labarin wata mata ake kira Hasiya. Wata shekara a ƙauyen mu kin ga ƙauye akwai yawan rijiya. Mamar mu ta yi layyar ta me kitse wallawa wasan zuciya. Ni ne nake ta gyaran naman ajima kaɗan na ɗan zagaya. Lallai ina a ban ɗaki tambas na da sallah.
sallamar Asiya. Kafin na an karo Asiya kan ta saci kafaɗar tinkiya. Mamar mu ta yi fushi ta ce babu ita ba Asiya. Muddin na aure mai sunan nan ta ce ba za ta yafe ni ba. A'a ina nufin Mariya. Ai ni ma ina nufin Mari. In mata ki bar ni in lallaba, Allah ba zan fahimce ki ba. Kai da wasa nake ni yar Bauchi ce, ziyara na zo ni nan don ka ji. Ƙarya kike yi mun ja'ira, ba za da ki kai ni san bisa ba.